ai ranka ya ai sai dai biyo Allah godiya a'a ai wannan rayuwar mallam ai yanzu mutane ita fa wannan sarauta fa da kike gani eh ta mai unguwa wannan sarauta ta mai unguwa da kike gani babban sarauta ce fa a'a babban sarauta ce ai to kaga dauki ya fa kusa da al'umma duk abin da ya shafi al'umma a unguwar sa shine fa idan hukuma fa to ai gode da muke ubangiji da Allah ya sa harkar ta da hannunka saboda Allah ya ji kan to ai saboda mahaifinsa ai ka san iro Allah ya ji gwa iro ai shi adalci yana bin jini adalci yana bin jini yanzu in aka dauko wani wanda ta yi nesa da shi wallahi ba zai kamanta abin da kai inna ai shi sai wata bala kuma da dani kuka dan irin kadan a gaba da eh kwari kuwa mu dumun koma baya kwari kuwa wai me kuka tattauna da shi ne ban gane me muka mako cinye gome ya so kuke me unguwa ya ga maka abin da suka mako cinye kai ran me unguwa da tuba nake me unguwa kai maganganci kadan wani shirbe unguwa nake me salamu alaikum amma alaikum salamu alaikum Allah ta miki me unguwa da jama'a shi Allah ta miki me unguwa da jama'a shi bye bye barka da kai bye bye ai bishi yake da kai a'a ba ranka lokacin da kai ni ai banganka ba har baraka dai Allah banganka ba nazo jama'a ne suke yawa yazo jama'a da aka tara a dadin nan jama'a kuma ai jama'a da aka yi yoni na ta baka bye bye duk kusan da su aka yi hidiman wa dai ku kwalan ku tun daga safa har dare ai mu ne kirba abinci da ba shi ne ka rabin abinci ba insha Allah kai ni ba taba ganin nadin ne unguwa da ya cika irin nadin ka kai yanda ka san hakimi ake waki da shinkafa fa wajen buhu aka dafe aka cinye maka Allahu akbar arziki kaiwa ai an tare jama'a na ne sai mu Allah kai Allah sai adiri aka dinka shiga wajen jin ganga ba da fa dinka ka ke shiga wajen ana wani kuma daga lokacin da aka rada ka kawo iyo unguwa ta canza alhamdulillah unguwa ta canza kajika to ai ka san komai yana tafiya da zama yanzu ai ofishin yan banga zan sa budi yayi daidai yayi daidai wannan gaskiya kaga ko ba karamin taimakawa zasu yi ba kore kore kuwa tun da zuwa ba amma ungon nan ba har makotan ungon nan zasu taimaka kore kuwa lafiya amma ba dan kai dole sai an shigar da wani abu ka san fa yan banga dole sai da tallafi gida gida abi ne 50 mai 100 karshen wata saboda sai an tsoci la an zauna da mutane jama'a gari dole ne a dora wa mutanen unguwa wannan gaskiya ko ba haka ba wannan naira 10 naira duk karshen watan nan a kawo madalla ba ta yawa da ƴan kokara madalla a zagayawa madalla tunda ba kowa ne zai fito cikin dare ne kaina su kuma yana da kyau a kyauta musu ma gaskiya ne wannan mutumin da zai fito yayi aiki da dare gaskiya ne ya kamata ba dai biyan sa za a yi ba gaskiya ne amma dan abin nan da bi yawa kyautatawa ce gaskiya ne gaskiya ne to ranka da dai ne akwai abin da ke tabbata me yake da kurki mutan suna da shike ranka me baro kaga su sha wannan awaki da muka na samu jiya suna ta yawo cikin gari an rasa mai su guda nawa ne sun kai guda shida guda shida to manyan mai sanan sai kai cikin gida alhamdulillah ya kai cikin gida nace to bari in zo mai makanci ne ya wuce ne to suna guri sun kai cikin gida kowa da neman suna nan gida na na to kaje ka dauko su aka dauke su cikin gida akai su cikin gida eh in mai su ya zo cikin gida ai yau wai ko ne ma tunda dai an dai gidan mai unguwa za a madalla to ai shi yasa ni sami nasi bari zo ga wurin yau dai akai su cikin gida to idan abun idan ga baba salamu alaikum kar ka sa guiwa to da an kawo su shiga da cikin Allah ma madalla ba fadora ina gaja je ka su je ka su shiga huta lafiya huta lafiya madalla Allah ya saka da alheri madalla yanzu in ban da ko kai fa zaka ba su abinci wannan wannan Allah take ki naga jiya akai abinci ki shi ne ki wani ke raka ne ban ga gungun gungun diba na zo na kare ka san mun yayi mutane abba ranka dai tana ga alama dai wato ka shiga wani shuguni ne a shi kike rake to ai shi yasa baka gane mutane da ruwa taro fa har da mu aka ko wannan wani Allah ya tuna ga gida fa da shi muka fita muka dai har da sarki aka ne wato wani abu ne yake faruwa na mai yaro ne tije da magariba ba fara jinka tije da magariba yaro ki tara gaita eh muka tsince shi da gida na ma dai kwana Allah Allah ba sami iyayensa ba ba sami iyayensa ba bata yake nan bata yi ranka ne kaji shashin cikin inda Allah ya sa akwai na gaba da mu bari mu je mu kai wajen mai unguwa eh to wannan abi to yanzu abin da za a yi kai dai yanzu kai ne wakilin hizba shi ke da kishi kuta gurin hizba a je a kai yaran ciwa shi baban nawara haba lafiya yanzu saboda Allah dan mutum
dan mutun a ce an tsince shi da karami kuma karami ne ko shekara hudu ba a kama shi kace akai wa hizwa yanzu ai mun unguwa ne ya kamata ya karbi haka bayan da ya karbi awaki ka karbi awaki ko karbi mutun ba lalakin ka biya gurin dan gugu to shi ma ko an ce ko an katani ga gode ya bata hankali da ana magana yaro ya bata dan shekara hudu Allah ya ji na ce kai wa hizwa to to rake a to rake ko yamun zaka komi Allah ya ji ko ki hizwa ko ki hizwa na ko tashi ku tuku tuku ku tuku ku rike da dai ta babakin dahilan nan ni ma ba magana ta gaskiya yanzu nan ba ka kawo cigiyar dabbobi guda shida aka ce sun bata kace cewa a kawo su a kai su gidanka kana da gurbin da zaka aje dabbobi amma ba ka da gurbin da zaka aje yaro da ya bata sai an kai wa hizba a baran kai a fara aje a fara aje a wannan waran ka da je kana je kai je kai ko kan da rima ya sha fada zuba dari kai kaje dan baka aje shagurin ka ba hizba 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 a to ai gaji ko kunna dari ba karfi yanzu yanzu zo ba su kwano kamar 40 naira no kenan da je ka za za mu za ya ku za ya ku da je ka za ya ku su kuma to makin za ka kawo guda shida no je ka za ya ku to ba komai su kuma dusan no za su ci da halawa da wani sirri ne wannan gaskiya wannan ba tsari bane ashe ne ce wani sirri ne wannan mu mu ku santanka ne mu mu ku santanka ne mu ba za mu je bayan idan ka muzage ka haka ji mu ba za mu je bayan gidan idan ka muzage ka mai munafurcin ka ba shine ko te ma daci ko te ma dadi dole mu ga ya maka wannan ba hujja bace yanda ka karbi dabbobi haka za ka dan mutum wannan shine hukunci na gaskiya hizba za a kai in kawo dabba ta kakkida tana gidana to billahi lazi wannan tumakin masu an fito da su wallahi ba za a kawo ba za a kawo su ma kai su hizba ai akwai gurin ai su ma hizban suna da gurin da suke aje dabbobin ana cikiyar masu wallahi su ma sai dai akai su hizba akai su hizba ko girin hizba kakin hauni fifike a kake yi a'a ba magana fifikewa bace ranka ashe da sai ko girin hizba ranka dai ka zo da rashin gaskiya ne karara mu kuma ba za mu taba ganin kai rashin gaskiya mu goye bayan ka ba ka rabu da shi mu wannan idan kai rashin gaskiya kafin zancen ya zo garin ka gare mu mu za a fara tare a gayawa akai tumaki gida saboda kullum muna tare da kai akai tumaki gida to da mulki kenan to da mulki to da mulki kenan haka shugabannin suka da ne yake akai wannan haka to billahi lazi wa anan dabbobi masu an fito da su wallahi sai dai akai su saboda kai ne mai unguwar eh saboda ni ni ne mai unguwar jaraban ka da shiga cikin gidan mai unguwar ni ne ba zan yi a gidansa kaga dabbobin da aka tara ko daga gidan da aka nada shi zuwa yanzu na tsintuwa a gidan a gidan billahi da zidi sai an fito da su kaga ka san garken kai da ka san garken nan ai a cike yake dan yanzu amma rage daɗe dan mutum a kawo ka ce wai wai gawa ga wakilin hizba na yadda na ci wakilin hizba wakilin hizba ni zan iya wuta ka ce ki take dan bani hashashe ya dinga dai a dinga tuba nake tuba nake ka banda da wannan tuba nake ka banda da wannan amma a'a ai gaskiya shi babba bane to idan ya ja girman sa ba na kin ja na kin ja daga murya ka daga murya ka gaban babba na kin ja na kin ja girman nan Allah ya kuni ma ka daga bari koko a goyen bayan gaskiyar malafi ne kace wani akai tumaki garke garke a cikin gidan dan Allah ba yaro koda to na jirce to naji to zai ko kuma ga ina nan kwanceni kai kan nan zan je gaban haki shi ne ce kwanceni amma dai na san gidan haki na san gidan haki bi ko dai shegiya na san haki har ka zo kana kana ba ma haki bi na gaci babbar fadar ma fadar sarkin ma sai mu tafi mu je mu fada tunda ba san abin da yake ba amma sai mu je mu bayani wakilin hizba ni me ranka dani take wannan jiji ya bani wannan a rainu bayo ka san nan na san ka da kuma wannan da wannan me ne wannan wannan karshe da sankar ni annan din ma karshe ta sankar Allah Allah wajin na san ka ka san ni ka san Allah wallahi Allah wajin hizba Allah na tuba zalunci ri da mu ri da baba muka yi muka muka tura muka tura ka gaba ba kai mun gurgu kai mun gurgu yo gada kai gada kai billahi lazi ba gada ba ai fada muka yi to wakilin hizba bayanin kenan kai ka rantsi da Allah ka gada ta haramba ka ga ya mana cewa me alaka ka da mai gwa'i
dan riko ne ba Allah biya dan riko ba rike kai ba mai mu sai muna tani nan zuwa dan riko a dan riko mabi nono ne ba shi wanda gidan su shege ne ba shege ne ba gidan su nan tun tona ma billahi allazi la ilaha illa huwa idan wani shege aba wani ba wani dan daga riko daga riko kai ko mun riga mun sani daga riko sai mai ko mun riga mun sani tsakanin ka da alaka ka da bi ungon ma kai kai bi nuna ne daga ungon ne da karda ka mun ungon daga datsa daga datsa ciyawa da karda ka ungon zo daga datsa ciyawa doki sai shege haure daga ungon kai kakan ka ba datsa ciyawa doki a gidan mai ungon wai mun da asarin ciyawa billahi da kake daga prison da kurkuwa ga ana fito da su ana kawo su da karda ka daga ya karda ka ga kakanka fa kurku fa kai shi ba aka kawo shi da da tsadokin ciyawa mai uwa wa kai amma dai ba shi yake mai unguwa ciyawa ba kaka ubanka kaga ubanka ba da tsadokin ciyawa yake ba ta mai unguwa kuma daga da tsadokin daga da tsadokin ciyawa doki kaga mai unguwa yan wani wani furi da kake mana riba ba gidan halin mala ka kai shi laifin mai muna da labari muna da tarihi kirin hizba muna da tarihi ni matsala ba na son dinga tono a gare shi ne ni ba mun sa ni tono zan yi ni ma an ce tono mu kirin hizba in tono asiri na ka ba ka sha ruwa ba ai kai ni gonda ruwa ne ma ba zan sha shi ne nace ba ka sha ruwa ba kai numfashi ma ba za ka yi to wannan gurin alquran wannan gurin wallahi ta ka gami ko ba gidan ne daga rukon ne fa abin da nake ga warke ne fa kai ba ya san tona shi yasa yake kurata kan na tona shi yasa yake kurata je ka dai ni so shi gaban da wannan dinga su lashi tafi eh je ka baka so in tona je ka dai daga baya zan sai ne ka warke ne hizba je ka dai a mun to shi fa akai aka kawo shi gidan nan ni dai abin da nake so kamar yanda aka mun to ya rana aka gaskiya ta zo a dinga amsar ta to ba mu da kai ma na tamu da kai an tuwa da shi ya ga an tuwa hadda zaka zo a gaban mutum ne sai ka kare maka na faɗa kai ya mun zai an kariya mun kara a wani waje an kariya kai mu ba kariya mana kai ba a dauko a wa ci kuma ga wani zaftu da su alquran sai an fito da su to bismillah alquran sai an to bismillah mun gwanci nan ba da kawo ba kamar yanda aka zo aka cigiya yaro an tsince shi ba haka ba aka kawo cigiya an tsince ka aka gidan mai unguwa Me unguwa Allah bai bashi da ba kai ka tashi a gidan ka girma da ilahi yanzu kazo kai rinto wai yau kai za ka gidan tuntuwa ka cire yansu lillahi ka ji ido na ga amangara ba ka amangara eh mun ga da ka tacare ana abu gidan ka yabar kamar ka kan mu ne ba mun ku gida aka ku aka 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 a
I'm going to go to the house. Bari ce wallahi ciki zai ciki sai na ci mutuncin sa har cikin gida